to sun aiko da takarda ofis dina sun ce sun bani mutum 50. Aka kawo min takardar na yi sallah ta magarba da isha a masallacin gidana. Sai na zo na kira masu rubutu. Ina jin bai kai minti 20 ba na ba da sunan mutum 50. Wallahi tallahi saboda goyon bayan wannan taron suka aiko min takarda. Allah ya sakawa wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdul Aziz Yari da alheri. Allah ya sakawa wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro Alhaji Nuhu Ribadu. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sakawa Alhaji Shehu Buba. Sanato Shehu Buba yaran amini na Atiku. Allahu Akbar. Allah ya saka musu da alheri. Wala sun taka rawa mai kyau don ai wannan taron don a haɗa kai. To ni ɗalawa da nake muku ku ce akan gaskiya. Ko kun haɗa kai kawai ya isa. Ka ce a haɗa kai kawai sai ce maka ai ɓarayi ma da kidnapper su ma haɗa kai suka yi. Suka hana ƙasar su zama lafiya. To haɗin kan yan kidnapping yayi? Bai ba. Haɗin kan ɓarayi yan fashi yayi? Bai ba. Haɗin kan bantik yayi? Bai ba. Haɗin kai akan ƙarya yayi? La. A haɗa kai akan gaskiya. To sun aiko da takarda ofis dina sun ce sun bani mutum 50. Aka kawo min takardar na yi sallah ta magarba da isha a masallacin gidana. Sai na zo na kira masu rubutu. Ina jin bai kai minti 20 ba na ba da sunan mutum 50. Kuma ni mutanen da na bayar a minti 20 ko 30 wani daga Enugu na ɗauko shi. Wani daga Lagos na ɗauko shi. Wani daga Sokoto na ɗauko shi. Wani daga Abuja na ɗauko shi. Wani daga Kebbi na ɗauko shi. Wani daga Kano na ɗauko shi. Wani daga Ningi na ɗauko shi jihar Bauchi. Dukkan na tare da ni da yake an karantar da mu ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ba wanda bai je ba sai mai larura. Daga cikin masu larura akwai Madu Mustafa. Ran da ake taron yana Malaysia. Zai iya tasowa ya zo. Ran da aka yi taron ni ina barikin ina gindin akwati. Na je na yi wa'azi a gurin. To a musulunci akwai wakilci ko babu? Akwai mana. To ni na tura mutum 50. Kuma da aka je su masu gabatarwa sai suka ƙara mun mutum 6. Duk 56 na wasu je. Alhamdulillah. Ko su je ba? Sun je mun gansu. To da ba da'a za su? Ba za su. To da za a yi adalci. Sai a ce to kowa ta ce daga ina yake ana rubutawa. Haka ne. A ga wanda suka yi da'a a ga wanda ba su yi ba. Kowa ya yi bubububububu. Ya kamata a yi tsarin shugabanci a yi shugabanci a yi zaɓe a yi shugabanci ba ɗa'a bai za ku yi ku tawo mai tafiya ala siratin lahil mustaqim. Wallahi ana iya gane malami na Allah ne akan bin doka Allah da yake wa qul imalu fa sayarallahu